na janyo hankalin 'yan uwa kan wato abinda babban bankin Najeriya ya yi na fitar da tsare-tsare na yadda za a samu tsarin tallafi na wato ta yadda sana'a da samun ayyukan yi, tallafi wanda yake na ba da jari. In aka ce tallafi ba ana nufin an ba wa mutum kyauta ba, a'a tsari ne wanda za a baka, za a sai maka abin da kake bukata, a sayar maka shi domin ka yi sana'a. To an fitar da tsare-tsaren nan kusan guda 11. Akwai tsarin farfado da masana'antun saƙa, akwai tsarin da waɗanda suke fitar da kaya waje, masu tura riɗi, masu tura ƙaro, masu tura sauran kayan wato da ake sana'antawa a Najeriya wanda yake ba man fetur ba, su ma akwai tsarin da za a yi don a haɓaka musu yadda jarinsu zai yi ƙarfi. In ma kuma sun ɗauki wani haƙƙi, sun ɗauki wani nauyi da suka kasa biya, yadda za a sake ba su abin da zai tayar musu da sana'arsu. Akwai tsari da aka fitar da shi na samari 'yan shekara 18 zuwa shekara 35 wanda za a saman musu tsarin harkar noma tare da haɗin gwiwar jihohi. Kowace jiha za ta ba ma saurayi hekta 2 wanda zai yi noma. Akwai irin abubuwan da ake so ya noma, za a ba shi abin da yake bukata na nomawa, ko na kiwon kaji, ko na kiwon dabbobi, ko na kiwon kifi. Duk wannan yana daga cikin waɗannan tsare-tsare. Akwai tsarin kafa ƙananan masana'antu wanda yawan wannan tallafi da za a bayar zai tafi zuwa ga mata ne. Kashi 60 cikin 100 mata ake so a bama, saboda yanda suna cikin gida za su iya sarrafa sana'a da zasi domin su zamanto sun rike kansu, sun rike 'ya'yansu, sun ba mu al'umma ma aiki. Tsare-tsaren suna da yawa, sun kai 11. Duk wannan tsarin da aka fitar da shi an daɗe ana yinsa, amma an yi shi bisa tsarin riba. Mun daɗe muna kira ga wato hukumar ƙasa da hukumar babban banki kan a fitar da tsarin da mutane za su rinka samun wannan tallafi ba tare da sun biya kuɗin ruwa ba tare da sun karɓi bashi da ruwa ba, wanda Allah ya tsine ma mai bayarwa da mai cinsa. Domin da yawa sanadiyar wannan musulmi suka zamanto ba sa amfana da wannan. A bisa misali, a cikin wannan tsarin an ware ma wata jiha daga cikin jihohin arewa mai yawan musulmi, mutum an ware biliyan 2 cewa za a raba shi. Ƙungiyar 'yan kasuwa gabaki ɗaya suka ce ba za su karɓa ba saboda akwai riba, suna gudun la'antar Allah. Aka samu wata jiha daga jihohin kudancin Najeriya wanda suke su ba ruwansu, suka zo suka karɓi wannan kuɗin, suka kwashi kuɗin nan suka je suka yi abin da suke so da shi. Daga baya suka rubuta takarda zuwa babban banki cewa ba za su iya biya ba, saboda haka a yafe musu. Sun zo sun karfi kuɗi wanda ya kamata a ce na musulmi ne, sun gina kansu, sun gina ƙasarsu, ba su biya kuɗi ba, ballantana kuɗin ruwan. To irin wannan an daɗe ana yi shekara da shekaru, har yanzu Allah ya kawo mana faraj, Allah ya kawo mana mafita. Aka sami yadda musulmi za su karɓi wannan tallafi daga dukiyar al'umma, daga dukiyar ƙasa, su samu su ma su gina kansu, su kafa tattalin arzikinsu. Babu lokacin da muke buƙatar sa irin yanzu, saboda tattalin arzikin ƙasashe jihohin arewa ya kare, talauci ya yi katutu a jihohin arewa. Ba za ka kamanta talaucin da ake a jihohin arewa da jihohin kudu ba. To wannan al'amari da aka samu wato a fatahi ne da nasara da kuma taimako da agaji daga Allah jalla wa'ala. Saboda haka muna godiya gare shi, falahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah mun gode maka akan ni'imominka. Sannan duk wanda suka yi sa'ayi, suka yi kokari akan wannan, da wanda suka fito da tsare-tsaren, da waɗanda kuma suka tsaya tsayin daka kan cewa sai an yi wannan tsarin, musamman wanda suka tsaya tsayin daka suna magana a kansa, daga fadar shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisar dattawa da 'yan majalisar wakilai. Ba zan ce da gwamnoni ba, don ba mu san wani gwamna da ya yi kokari akan wannan ba, da kuma waɗanda da irin da wato ƙungiyar majalisar ƙoli ta addinin musulunci da suka rinka rubuta takarda, da sauran ƙungiyoyi na addinin musulunci da suka rinka magana. Allah ya san su, mu waɗansu sun yi ma ba mu san su ba, amma Allah ya san su. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya musu kyakkyawar sakamako, kamar yadda suka yaye ma musulmi baƙin cikinsu, Allah ya yaye musu baƙin cikin duniya da na lahira. Allah ya kamar yadda suka yassare ma musulmi al'amarinsu, su ma Allah ya yassare musu al'amarinsu a duniya da lahira. Muna roƙon kuma Allah maɗaukakin sarki
ya ƙara taimakon al'ummar musulmi, ya yaye mana dukkan bakin ciki da muke ciki. Wannan tallafi da ake bayarwa, kada mutum za a bayar da shi ta hanyar bankunan musulunci ne. Bankunan musulunci da muke da su a wannan gari su ne bankin Jaiz da bankin Taj da bankin Sterling wanda suke da taga. Waɗannan bankuna na musulunci ta hanyar su za a samu wannan tsari wanda yake akwai sharaɗai da ake so a kafa. Mutane a je a duba a cikin fejin yanar gizo-gizo na babban bankin Najeriya, a ga tsare-tsaren da ƙa'idodin da ake so a cika, a yi ƙoƙari a cika su, a je a nemi wannan al'amari don a samu sana'a. Mu daina yara waɗanda suka gama suna yawo da kwali suna neman wanda zai ɗauke su aiki. Ga dama ta zo wanda ku ne za ku ɗauki aiki, ba kai za ka nemi wanda zai ɗauke ka aiki ba. Idan aka baka ka kafa sana'arka ko ka kafa masana'antarka ko ka kafa harkarka ta kasuwancinka, kai ne za ka rinka neman wanda za ka ba mu aiki, ba ka rinka yawo da dogar ambulan kana cewa ga CV ko za a ɗauke ka ba. Saboda haka a tashi tsaye a nemi kuma a yi riko da taimakon Allah, a nemi dacewarsa jalla wa'ala. Kuma an karɓi wannan kuɗi, an karɓi wannan tsari, wannan tallafi, a san yadda za a yi a biya, ba mutum ka karɓa ka ga yadda za ka yi abin da aka baka ka je ka sayar da shi ba. Domin waɗansu haka suke yi, sai su karɓa, an sai musu wato injin ƙyanƙyasar ƙwai, in suka sai injin aka sayar musu, sun riga sun haɗa baki da wani wanda za su sayar masa, su karɓi kuɗin su cinye, su koma gidan jiya na neman aiki, na wato yawo ana alabaku mu samu. Wannan bai dace da tsarin addinin musulunci ba. Musulmi ba haka yake ba mai kasala bane, ba malalaci bane. Na haka mu tashi tsaye akan mu nemi haƙƙin, mu tashi tsaye akan mu samu mu ci gajiyar wannan tsari da aka fitar da shi. Ƙoƙari ne da aka yi na ƙwato ma musulmi haƙƙi, a yi ƙoƙari a amfani da wannan domin ya zamanto mun samu wato ci gaban tattalin arzikin ƙasarmu, mun taimaka ma al'ummarmu, mun taimaka ma kanmu, mun taimaka ma al'ummarmu, mun taimaka ma addininmu. inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وسدد ألسنتنا واستجب دعاءنا وسلل سخيمة قلوبنا. اللهم بارك لنا في موسمنا، اللهم بارك لنا في زرعنا وضرعنا واصرف عنا أذاهما. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.